ɗauke alƙalami ma'ana ba a kama su dangane da laifi kenan baya koruwa kuma dangane da yaro karami in ya musulunta ko kuma ma bai musulunta ba ya aiki na alkhairi ana ba shi lada ko a ba iyayensa haka imamu samani kenan ya bayani ibn hibban yake cewa shi kuma al-maradu bi raf'il qalam yace tarku kitabatu shari'an ibn hibban yace abinda ake nufi anan an doke rubuta shari'a ta tare da su kuma wasu hadisi zai nuna mana shine kenan ba a kallafa ma mutumin da yake cikin barci in yayi abu a ce kenan za a yi mishi wato hukuma akan haka ma yaro karami da sai malamai suka yi sabani cewa to wani haddi ne yaro za a ce wato alƙalami baya kansa wa'ansu malamai suka ce haddi na girma suka ce lokacin da zai fara iya azumi kenan ya kiyaye sallah wanda shine maganar Imam Ahmad bin Hanbal sannan wa'ansu malamai suka ce in ya kai shekara 12 wa'ansu malamai suka ce in ya fara mafarki wa'ansu malamai suka ce in ya balaga shikenan kawai ya zama kenan mukallaf kamar da muka yi bayani a babun a kitabul buyur kenan sannan kuma ma da ke cewa shi mahaukaci malamai sun yi ijma'in cewa kenan alƙalamin baya kansa shi yasa ibn hajar al-asqalani ya kawo wannan shine ma da yace mana fa'ida anan wanda ita ce ta karshe wanda yake cikin maye ya je sha giya ko ya sha wani abu hankalin sa ya bushe to menene hukuncin sakin sa idan ya saki matarsa wanda shi ibn hajar bai kama da ba anan to wannan fatawa imam wato babban sahabin manzo Allah Usman bin Affan Jabir bin Abdullahi Umar bin Abdul Aziz jama'a daga cikin salaf Imam Ahmad bin Hanbal da ahlul zahir suka ce talaqus suqran la yaqau sakin mutumin da ya sha abun maye baya akuwa suka ce ga dalili Allah subhanahu wataala ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun Allah ce kada ku kusanci sallah wato kuna cikin hali na maye kun san abin da kuke faɗa sai kasance suka ce ai me cikin wanda yake cikin maye bai san ba abin da yake faɗa to amma malamai suka ce a abu ba mu yarda da wannan fatawa ba kuma daga cikin sahabban manzo Allah Ali bin Abi Talib Abdullahi bin Abbas jama'a daga cikin sahabban manzo Allah Abu Hanifa Imam Malik Imam Shafi'i suka ce in mutum ya saka matarsa a cikin maye to wannan saki ya ba suka kawo hujja da cewa wannan dai aya da kuka ba mu ma da ita zamu kawo muku hujja la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun mu ma da ita zamu kawo muku hujja suka ce mi Allah subhanahu wataala ai ya hana mu ma mu kasance kayan maye to waye ce kaje ba kana da iko ka hana kanka ba kaje to tunda ka je kenan in ka yi sakin ya saku gobe ma ya kara to kenan kuma a nan amma maza wata imamu da malik da sauran malamai suna bayani kamar mutumin da ya sha abu bai tsammani ba zai sa maye kamar abin da zai sha kuma madara ko wani abu haka ya ta musa masa da hankalinsa to wannan malamai sun ce in dai abu na halal ne ya musa maka da kwallonka in ka saki wannan baya hakuwa amma tabbas sabon manzo Allah sun faɗi wacce mas'ala amma kuma galibi malaman fiqh da sauran sabon manzo Allah sun ce dukkan mutumin da ya sha kayan maye ai Allah ce kada ka kusanci ma abin amma sai ka je ka kusance shi to tunda ka je ka kusance shi to kenan shi kenan yanzu kuma shi kenan an haramta maka matar ta kenan kenan saki wannan da kai kenan dole kenan in ka halba bal daya in shine na farko inda komai kuma babu matsala in kuma na uku ne shi kenan kuma kenan hatta tankiha wato zauja na gaira kenan ina ga anan za mu tsaya abinda muka faɗa ya zama daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada wanda muka kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana wannan gari namu Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya masa albarka shugabannin mu Allah subhanahu wa ta'ala ka tsare su ka kama musu malaman mu Allah subhanahu wa ta'ala ka ba su lada sannan Allah ka sanya su da jaru ko baburan mu Allah ka tuntuɓe zamani ka kare mu dukkan abuta shari Allah ka kare mu daga sharrin su ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك